Assalamu alaikum. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel namu na Hausa Topics, inda yau muka kawo muku bidiyo ne da za ku je ko warware wasu matsalolinku da suke damun ku a cikin WhatsApp. So yawanci wani lokutan za ku ga WhatsApp ɗinku baya nuna muku wasu abubuwa. Ɗaya daga ciki shine baya muku searching ɗin contacts. Misali za ka shiga wajen contacts ya ƙi nuna maka, wani lokacin kuma za ka yi recording audio ya ƙi nuna maka, wani lokacin kuma kana so za ka tura message abin da ya danganci hoto ko bidiyo amma sai ya ƙi barka a ka je ka tura. So a cikin wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku ɗaya bayan ɗaya da za ku warware wannan matsalolin tare da nuna muku irin matsalolin da suke faruwa da ma wanda suka danganci wannan ko ba waɗannan ɗin ba. So da yanzu bari mu je kan WhatsApp ɗinmu domin mu nuna muku waɗannan matsalolin da kuma yadda za ku warware su. So misali yanzu idan ka shiga nan kan WhatsApp ɗinka, abu na farko da za mu fara dubawa nan wajen shine kamar ni misali yanzu da yake za ku ga contacts ɗina gashi ne yawanci za ku ga gasu nan ba suna. So dalilin da ya janyo wannan shine saboda na riga da na kula can inda misali contacts ɗin nawa ba za su hau mun ba, kamar yadda na samu matsalolin da suke faruwa da waɗanda suke nan da suke complain. So sai sa na ce bari mana wannan bidiyon domin hakan zai kare mu sosai. So yanzu misali idan har WhatsApp ɗinka baya nuna contacts ɗinka ko kuma contacts ɗinka za ga wani lokacin kawai suna gogewa na WhatsApp, ko kuma wani lokacin za ga kai saving ɗin contact amma sai dinga nuna maka su ba suna, ko kuma misali shine nan wajen shine inda zaka je ka kai searching ɗin contacts ɗinka wanda kake so zaka yi musu message, wanda misali idan ma ka buɗe WhatsApp ɗinka sabon buɗewa ne, so nan waje shine inda zaka je kai musu magana ɗaya bayan ɗaya wanda zaka hawo da sunan kan page ka na chat. So idan zaka shiga zai dinga nuna maka abu kamar haka. Idan yana nuna maka abu irin wannan, so yana nuna maka cewa ba kai connecting WhatsApp ɗinka da kuma ba wayanka dama domin searching ɗin contact da suke kan wayanka ba. So misali wannan WhatsApp ɗina kenan, amma a WhatsApp ɗin wasu WhatsApp da ya danganci GB ko FM WhatsApp ko kuma dai Arabian WhatsApp ko kuma dai wasu WhatsApp daban wanda ba waɗannan ba, baya nuna musu irin wannan, sai dai kawai daga ƙasa ya dinga nuna maka you are not allowed. Amma ni misali yanzu haka idan na danna za ku ga gashi nan ya bani shortcode na continue, idan na continue kuma zai ce min kawai ne assist. Idan na continue haka za ku nuna ya nuna min access, idan na access kuma na allow din nan, so daga yanzu kawai na riga na saita wannan matsala. So amma wasu matsalan da ake samu shine wasu WhatsApp din su baya nuna musu irin nan wajen, duk inda ka shiga kawai sai dai dinga nuna maka you are not allowed. Yanzu misali bari mu je kan status, idan muka je kan status din mu za ku ga idan muka zo nan waje inda za ka yi posting, idan muka danna za ku ga nan ma zai ƙara nuna mana irin wani abu. So wasu a WhatsApp din su baya nuna musu irin wani abu, sai dai dinga nuna musu you are not allowed, you are not allowed. So idan yana nuna maka irin wannan ko kuma bai dai abin da ya danganci wannan, idan kawai yana kin shiga, so a wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku yadda za ku je kurware. So first abin da za ka fara yi shine za ka je kan settings ɗinka. In ka je kan setting, yanzu misali bari samu application na setting ɗina gashi nan. Daga nan idan na shiga kan setting ɗina, daga ƙasa na zo zan duba inda aka rubuta applications. So kai ma idan ka je a wayanka inda yake a wayanka nan za ka je sai ka samu inda aka rubuta applications sai ka shiga. Ni nan gashi nan inda aka rubuta applications, so idan na shiga haka, so a nan idan nuna muku applications ɗinka ne wanda kake amfani da su. So tunda su ne application da nake amfani da su, WhatsApp ma yana ɗaya daga cikin application da nake amfani da shi, so zan nemi WhatsApp ɗina a cikin wannan application ɗin. Zan je can kan W, na zo gashi nan WhatsApp ɗina ga WhatsApp normal ga WhatsApp business. So daga cikin WhatsApp ɗin nan guda biyu wanda yake bani matsala shi zan je domin na saita. Idan kuma ma dubi suna bada matsala zan saita WhatsApp ɗina na farko, sannan in dawo in fitan saita WhatsApp ɗina na biyu, duk daban-daban ne. So zan shiga WhatsApp ɗina tunda WhatsApp ɗina normal ne yake bani matsala. Idan na shiga kamar haka, so zan duba ina ne aka rubuta permissions. Yanzu ga nan inda aka rubuta permissions nan wajen, so nun za ka gan shi nashi a ƙasa ne ko a na biyu ko a na uku. So no matter how dai ko a wani na nawa suka sa maka shi, kawai permissions za ka je ka duba. Idan ka dubo inda permissions yake sai ka je ka buɗe wancan abubuwa, da a can za ka same shi. Yanzu bari mu shiga kai tsaye domin kuma ku gani. Idan ka danna wajen permissions sai nuna maka gasu nan wajen kyamara na farko din nan shine inda za ka yi allow wayanka ya dinga tura sakonni da suka danganci kyamara, ko kuma ka ba wayanka dama ka shiga ta wajen status ka ɗauki hoto a status, ko kuma ka ba wayanka dama ka ɗauki hoto direct yadda za ka tura wa mutum a nan take, ba shi ka shiga ta galarin ka ba. Nan kuma na biyu wajen contacts shine inda da muka shiga za ku ga contacts ina du gaba ɗaya ya zama sun yi unsafe, kawai za ku ga babu suna sai dai nambobin kawai. So wannan shine in kai saving, in kai danna nan wajen contacts zai nuna maka duka nambobin wayanka ya dawo, duk sunan da kai saving already za ka ga ya riga da ya dawo in ka bude datan ka. Balle ba kuma in kana da Gmail za ka je kai synchronize duk contacts ɗinka da kake da akan wayanka da sunan da kai saving tun na dama, duk za ka ga ya dawo kawai yayi synchronizing ya dawo maka WhatsApp ɗinka. So amma idan misali contacts ɗin naka baya shigowa ne ma kwata-kwata, ko kuma idan ka shiga can wajen inda muka nuna na ɗazu, misali nan wajen kenan, in ba shigowa nan wajen, idan ka shiga ma kwata-kwata za ku ga gashi nan contacts ɗin kwata-kwata ma babu su a nan wajen. So idan har baka ganin contacts a nan zai nuna maka gashi nan wajen, idan kuka shiga daga ƙasa za ka ga no WhatsApp contacts. So idan yana nuna maka wannan,
ba wai yana nufin nambobin naka kwata-kwata baka da su bane ko kuma nambobin naka sun goge ne da kan sim card ɗinka ko kuma WhatsApp ɗinka. A can wajen ne da ka manta baka je ka buɗe ba ko kuma ka manta ka yi riga da ka yi rijistan WhatsApp ɗinka ko kuma dai shi da kanshi wani lokaci ya kan fita ma. So idan ka zo nan waje idan ka buɗe wajen contacts ɗin nan idan ka buɗe datan ka kawai zai rufe shi da kanshi zai dawo ya dinga yin komai normal. So nan ma wajen location haka zalika idan ka buɗe duk lokacin da kama mutum post wani lokacin attack za ku dinga gani yana nuna. Haka zalika nan wajen microphone idan ka buɗe nan wajen microphone in baka buɗe shi ba kwata-kwata WhatsApp ɗinka ma ba zai dinga recording audio ba. Yanzu misali bari mu je sai ku gani idan ma koma kamar haka yanzu misali bari in zaɓo ni in na shiga namban farko idan zan yi recording audio za ku ga shi nan ma ba zai bani ba zai ƙara nuna min irin abin da yake nuna min wancan. So haka zalika idan har WhatsApp ɗinka ba irin nawa bane ba haka zai nuna maka ba sai dai dinga nuna maka you are not allowed daga ƙasa. So idan yana nuna maka wannan idan ka buɗe amma recording idan ka je ka ƙara koma ka taɓa za ku ga gashi nan normal kawai zai yanzu misali bari in danna. So gashi nan na danna za ku ga gashi ma recording din har ya riga da ya fara tafiya. So wannan matsalar shi ma ta yadda zaka magance shi kenan. So wannan matsalar mun riga da mun gama magana da shi sai kuma abu na gaba. Yanzu misali idan muka da settings din abu na gaba shine wajen phone. So nan wajen phone shine shi ma inda zaka yi kira ko kuma zaka yi voice call ko kuma dai zaka yi video call nan ma in ka bude shi zai baka dama kai in kuma yana kule so ba zai baka dama kai. Wannan na karshe shine SMS message shi kuma shine zai baka dama ka dinga tura sako kana karba. So shi ma wannan dole sai ka bude shi kamar haka. So yanzu tunda mun bude waɗannan abubuwan gaba ɗayan su za mu je kan WhatsApp ɗin mu sai mu gwada mu ga suna aiki ko kuma dai ba su yi aiki ba. So yanzu za mu je mu domin mu ba ku garanti. So yanzu mun zo kan WhatsApp ɗin mu gashi na haka na bude data na da zuwa ga waya na yana fly mode. So yanzu na riga na bude data na. So yanzu face abin da za mu fara duba shine da da muka shiga nan wajen ya nuna mana no WhatsApp contacts. So yanzu za mu shiga tunda mun riga da mun bude mun yi accessing komai mun yi allow. So yanzu idan ka shiga zai nuna maka ga contacts nan naka da komai nan wajen da namban waya da kake da su. So sannan abu na biyu shine inda zaka je kai post wajen status. So nan gashi nan idan ka shiga zai nuna maka gashi nan ya baka dama ka je kai post a status. Sannan haka zalika wajen kira yanzu bari mu gwada mai kira mu ga idan zaka kira zai allow naka ko me zaka yanzu baka da problem inda akan WhatsApp ɗinka ne. So idan kuna da wani tambaya ma wanda ya danganci wani abu na wayan ku da yake baku da matsala ko wani kala ne inda wayan ku yana baku matsala za ku iya aje mana a comment section tare da number wayan ku wanda zamu iya baku amsa ta WhatsApp. So idan kuma baku da tambaya ku yi mana subscribe na wannan bidiyon sannan ku jira mu cire bidiyo na gaba sai ku danna alamar ƙararrawa da idan mun cire za ku same shi akan lokaci. Mun gode.